Lalle maza ma sun koma kiyama. Mazan jiya dan an ce kiyama. Kuma wannan gaskiya ne. An ban mu da yayi za mu kone. Da Isa mai doya mu dauka. Isa mai doya taho. 2019 babu fashi. Abu duwanda yana cin babu kai kuma ba ma ma tsoron a yi. Na san bana bila za mu kai. Sai zaɓe za a yi a ɗauka to a sai mun kai shi bila. Amin dan bakara da na. Dan mu da ko mai kiran maraya ya ban mu da miƙa ba ta dare. Isa mai doya dai bai. Baba Isa mai doya dan amana. Nan baya zamba cikin amana. Da uban da yake bai saka ni dama ni ke auren uwai. Wannan gyaran goshi ka fara. Uban da yake bai saka ni mutum kowa ne da shi tururuwa ta ɗauke jatumai. Wajen wawa dambun walima. Wajen wawa dambu gaba ɗaya. Dan dolo dan don wanda ta ce ba ta son ka mai doya yunwa ko za ta kasta. Kuma ka san duk bayani. Ai garanti doya ma muskila. Dan nasarawa za a yi. Ai a garanti doya muskila. Ni na san nasarawa za a yi. Ai makaranta kuma ka gyara famfo. Wannan ma gaskiya ne. Mutanen su koma ka biya mu. Maganan feshin sauron ƙasa ne. Feshin sauro ya adaben yanzu sauro baya bin mu mata. Wannan ma gaskiya. Amma sai ka je dan wasu. Har marayu ma ya taimake. Kan nasarawa za ka faɗa ka diba. Har marayu ma ya taimake. Allah ya ji kan kulu. Amin dan bagara da na. Allah kai mana kai ji shura gabani. Amin sau goma. A haɗa mu da ƴaƴa ma na kirki. Kuma wannan gaskiya ne. Kaga ban mu muna ɗiban kullu. Su Isa mai doyan ƙasa. Su Isa mai doya dan amana. Suna san har. Haji baba mai da sarawa dan mutum. Ga irin gaba mulki bayan ba hoto dan ma kudi sun bayani sai mai doya gaban. Ana doya ne ce gaban. Hoto dan kudi ba su kai bayani suka ce sai mai doya gaban. Ba ruwansu da mai tsiran maraya. Hoto ta arewa suka yi bayani suka ce sai mai doya gaban. Isa mai doya mai taimako. Dan gera ba sun ba bayani suka ce sai mai doya gaban. Dan ya loke shi karkaran nan. Har da gidin suka yi bayani. Doya da karfe ne sai dai ku karya. Kuma wannan gaskiya. Baba Isa mai doya dan mutum. Da irin gaba iko baya mai duk uban da yake bai kanka Baba Isa mai doya duk kasan da gafiran kowa ne ne shi. Gafiran ran dajin kadin ne gafiran sai an tauna a ba gafiran ta bar ma sai da tsari. Gafiran dajin ya kai ga uku gafiran kirgawa sai ya kirga. Gafiran ko gidan mu guda da shi. Gafiran na farko sun mutum gafiran yankin shashin da makalkali da jama'a. Gora alai hundaram dan da jambayan su makajin rai kai kan kaga kare da muni bai yawan barkonan ce ka ham yarkade ka tiyar buɗa har buɗa dau da roma da gabar su ban bargwado man farman daga ma daura aura ni wo ta da fara da gudan girgirin dan dan bala buka fara buka buka da ba ta da ya tura buka buka gida ruwa da kuma ta da da mata ya kaura da kana ka ce kara in yo mata kada wata ga kira rani idan da kullu kuma balauta ka dau haddo da wani ko da gabram da ya ka sa'ad gabram da uwa sai kai gabram dai in janga da shahu gabram murudin ne gabram ya gida mu buja uwa sai bayan mun ya koyo a ce wannan sunan guda ne wannan ma jaran goshi ka fara duk wannan kankano Isa ne doya ala taimake ka ne doya dan amana 2019 babu fa kai mai gambi baban da buta